idan zakara yayi tara ku zan sani wannan sa'a ce kan na gani ban mance kuma kai ne na jajirce ni jiye ni ne yau alinin wai ko kun mance ku juya rawani zarce masurai sa ko kun mance na tun zamani na nisan dan jana hakinci farin inki yarjan kunne ta yunguro wannan sa'a ce ni nan ne ne mai shinku bana zoro ku kalle tutar sani ga mu mun zo taren dangi bana zoro ku kalle bana zoro ku kalle tutar sani ana ta fada min ranga sanin umar sunan ne nawa ta tare sanin dan wasa isnu bana canza ba al-mustafa ni dai bana tau bana komawa aminu ni suna na rigar mutunci ne sanyawa aminu sharif momo eh sai nake mai leken kowa bana ni sabiya musa ce bana wange da na tau bana wange ku yi alalon zamanin na ke mun za ta ran sharif alan sunana na da jinsi zan karawa kai ya umar gani mai damu ya inki yarcewa wal aman mai karko ina da burin kare da dewa sadiya gilani sunana ina da kyautawan burgewa adami am adam da gaskiya aka san zaunawa ni hannata umar gani ina yi mai sai ku yi amsawa na sako ta kalman karfi adami ezo gabara sai ne juyi har da rawan zamani na ga mu mun zo taren dangi bamba zoro ku gabara bamba zoro ku alale tutar sumoni Let's go to the moon. Let's go to the moon.